naga ana ta gudu jama'a ana gudu ni ma ban san gudun da ake ba kai na ruga da gudu wallahi shi yasa ina cikin gudu ma ne gamo da kai ka san da garin nan yake ciki in kaga ana gudu kai ma kai gudu wallahi aka hu kenan to ai gudun da ake yi ba komai bane gudu ne na alkhairi domin kuwa dai wanda kaga yana gudu domin za su gurin mai alkhairi duk sanda aka ce ma ruwan korama ya sauka garin nan shayar da ɗan gari da bako aljanna mai masoya da yawa dutsen madina kowa na so hannun dama ka raba ka ba kowa hakika sai faman yaban shi kake kasa na adu har yanzu ban gane watan shine Alhaji Bashir Jarma basarake dan nagada dan sarauta jikan sarauta gaskiya ne me kokarin ya ga cewa ya taimaki al'umma wanda ake ce ma mai da kirari mai gaskiya abokin jami'an tsaro ina tabbatar ma mutum ne wanda ya saba taimakon al'umma in dai aka ce Jarma basarake yana garin nan za a ga al'umma suna yawaita zuwan shi domin mutumin ne da ya saba taimako Jarma mutum ne da wallahi yau in aka ce kai mai aure ne ko kuma za ka yi aure sai inda karfin Jarma ya kare a kanka kai ina tabbatar ma fa Jarma ko sana'an motoci da kaga Jarma yana yi wallahi Jarma yana yi ne saboda ya taimaki al'umma domin shine in ka zo siyan mota gurin Jarma ina tabbatar ma ko yaya ya samu riba Jarma zai saka ma mota kai in ka zo siyan mota gurin Jarma wani zubin ma bai samu riban ba in dai ka nuna kana so saboda hankalinka ya kwanta a matsayinka na dan adam Jarma zai ce ɗau motan ka tafi ba na abin da Allah ya sa kana da shi ka san cewa ban samu riba ba za ka ce zai ce je ka za mu haɗa a gaba kai ina tabbatar ma Jarma fa shine mutumin da ake mai kirari da jirgin sama mai farawa daga ƙasa zuwa sama hadari baƙon ko'ina baƙon Dubai to Jarma yanzu za ka gan shi a Dubai to kai ma na kara gudu sai ina kai ma ni ma gurin nan yayi malam yadu to dan Allah dan annabi ka tafi da ni gun Jarman nan a'a saboda me yasa ba za ka tafi da dan Allah ka yaƙuri ni fa ba za na da kai ba to wai ya malam yadu wai ba ka ce mutumin nan mutumin kirki bane kwarai kuwa to dan kai me yasa ba za ka biyo halin mutumin kirkin nan ka tafi da ni ba dan Allah ka sa ni ko da a bayan motan ka ne mu je haka ne tunda kai magana domin kuwa halin Jarma hali ne da ya kamata a kwaikwaya to gaskiya ne Cheers!